Ya hana ni zaune. Bakin cikin so ka sani ko farin cikin ne kike sanya basara ke har ya kasa zaune. Karkana ce wata sai ta so ka kuskure ne, idan ka so wanda take kinka baka dace ba. A ɓangaren soyayya ni ba gwani ne ba, wani da za a batuna in rabi shaida ne. Saboda matsalar so Nazee boy na kan yi haƙuri. Imajiddini Gagarawa ne da Nazee boy. Bakin cikin so ka sani ko farin cikin ne dai. Bakin cikin so na sani ya hana ni zaune. Bakin cikin so ka sani ko farin cikin ne dai. So idan yayi zafi yana hana ka kai bacci, sai ka zan wai rauni tamkar kana yin maraici. Kana bidar sanwa amma sai ka gaza cin abinci. A hankali za ku gane so gaman jini ne. Cikin so shi kan sanya jarumi kuka, idan yama wani daurin tamkar kara ta yi kanka. Wanda ya ɗanɗana zafin zance na bai shakka, hakika san maso wani ya zama guba ne. Idan yama wani kamun so sai ya barka da rama, kana ta yawo kwararo ne ma na alfarma. Idan ka so wanda yake kinka zaka yi wani dama. Imajiddini Gagarawa da Nazee boy ne. Bakin cikin so ka sani ko farin cikin ne dai. Bakin cikin so na sani ya hana ni zaune. Haka zancen yake Nazee boy ba kaman ƙarya. Bakin cikin so tasirinsa har kasan zuciya, yana da zafi hana bacci cikinsa ba a yin ɓuya. Nakan yi nazari kan so kar ku ce ni masani. Bakin cikin so ya zarce duk kwatance na, yana da zafi raɗaɗi a cikin zuci bai kuna. Farin cikin soyayya samun abar ƙauna, daina wani lissafi so kamar haƙo ne. Idan kana so ka ci ribar so ka so mai sanka, shi ne zai baka kulawa lokaci bai barinka. Za ya mararra shi da ka kira shi zai ɗauka, shi ne tabbacin soyayya dan ido maganoni. Bakin cikin so ka sani ko farin cikin ne dai. Bakin cikin so na sani ya hana ni zaune. Bakin cikin so ka sani ko farin cikin ne dai. Bakin cikin so na sani ya hana ni zaune. Bakin cikin so ka sani ko farin cikin ne dai. Bakin cikin so na sani ya hana ni zaune.